Abbas TV. Duniyar nishadi. Yaya dan kambo? Na'am. Ya aka yi ne? Yaya dan kambo dakata. Hajiya na ji kamar da ni kike magana. Wai dan Allah ni din? Ni ma ina son ki walfule Hajjaju. Ni Abbas na baki zuciya ta rike. Soyayya idan har ba kai ne ba. Ba na mutum da zan so ni zauna tabbas. Walfule Hajjaju mace a banza. Kamar ya mace a banza. Kamar yadda kike gani. Ina dace samun ka soyayya. Gaskiya ki gode wa Allah da kika same ni a matsayin masoyinki. Kyauta ce Allah ne godiya. Wayyo ni Abbas. Na tafiya sannan na taka. Taka a hankali, I love you over. Na gode da wannan kokari. Zan siya miki iPhone 14. Abin da ka banda shi zan haƙuri. Karki damu na ƙara miki da iPhone 15. Ci zadani na. Na'am. Na baka guri zauna. A zaune nake. Saurari kalamai na. To Hajiya. Ka daɗe kana burge ni. Wayyo ni Abbas, ni ma kina burge ni. Na gode maka. Ci zadani na. Kada ki damu duk sati zan siya miki a baya. Har soyayyar kama ina yin ta ne da ƙarfi na. Ni ma ina son ki ci zada ne. Shi yasa nake jin ka ne kamar raina. Bayan siya miki a baya na ƙara da iPhone 13. Da kunnuwa sun ji sautin muryarka na bar damuwa. Walfule Hajiya ke ma kina so na? Duk ƴamacin da za ta zo don ta kula ka ai tana ruwa. Abadan Allah. Kyakkyawa na. Na'am. Komai na maka ba zan maka gori ba. Zaki ciyar da mu shekara 5 idan muka yi aure. Lelena idan na bi ka ba zan yi asara ba. Wayyo mace a banza. Ranar siyan baki sai na mafari da idanuna. A'a ban gane ba wannan kuma wace ce ko ku tagwaye ne? Duk ƴamacin da za ta zo don ta kula ka ai tana ruwa. Okay, ashe ke ce ta gaskiyar. Duk ƴamacin da za ta zo don ta kula ka ai tana ruwa. A'a. Ba za ku mun bayani ba ko wace ce ta gaskiyar? Tunda haka ne shikenan ai. Ita ma haka za ta ce. Ke zan siya miki burin kwaila ita kuma burin bazaura. Walfule I love you over. A'a karki damu, ai da rasa ki gwanda a rasa series din a duniya. Shut up your mouth! If you talk to me again, I'm gonna break every single bone of your body into pieces. Na rantse sai na faffasa ma kokan kanka. Ware! Yi hakuri dan Amis, wutan baki ne. Kai nake gani. Bayan an gama marina zaki zo da zancen so? Kai kwarjini. Gaskiya kam karki so ki ga yadda muka yi. Tauraron zuciyata. Wayyo mace a banza phone stop. Alamun kasan gwada hakan za ka ji da ni. Karki damu ina son ki over. Ba ka kulla mata ko na shige cikin duhu kana cire na haske. Ke zan siya miki iPhone 15. Kai nake gani. Ni ma ke nake gani. Ina kiran ka masoyi ka zo da gaggawa. Hajiya gani nan. Ka bayyana mini sirrin da ke cikin zuci. Ke ma ina son ki over. Ni ma na dace na samu masoyi dan asali. Gode wa Allah. Zan ta shagwaba kai ko kana ta lallashi. Har da baitukan kauna za ka min da fullanci. Alƙur'an wannan kuma kin kawo aiki fullanci fa. Za ka min da fullanci. A maimakon sai dai in siya miki Rizoli Cafe. Sai ki sha ki ji farin ciki da annashuwa. Kar ka manta da ni alƙawarin kudana. Walfule nace zan siya miki a baya. Soyayyar ka ni sai na faɗa ban ga
Karki damu, we are lover together. A sirrince zuciya ta waka kwace. Wayyo soyayya phone store. Za ka kula da ni sosai san ba za na koka ba. Zan siya miki a baya kala 10. Ce bayan kai shi na dawowa. Yar ɗaya tak tilo. Adan tafiya ai ta ana waigawa. Haba, wai ni na son manta da ke? Ni ce za na taya kamar na mai cashewa. Ai da in rasa ki gwanda an sai da Kannywood. Gwanda an sai da Kannywood an yi mana kayan lefe. Ka san kalmar da ta rika fita daga bakinka. Sarki to. Kan uwa. Haji AC kuwa? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan amana ta. Fatan alkhairi da gaisuwa ta musamman a gare ku. Ina masoya Abbas One TV. Ku ci gaba da mana subscribing a YouTube channel mai suna Abbas One TV domin samun ƙayatattun interview kuma da namu da zarar mun ɗaura. A Abbas One TV ba za mu je ko ina ba dole sai da ku. Ku ci gaba da yin liking, subscribing, comment, ku ci gaba da yin sharing. Mun gode.